Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka, da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Kamar yadda muka sani, wannan channel mun bude ta ne domin taimakawa yan uwa musulmai da ma wanda ba musulmai ba, wayanda suke nan ƙasa Najeriya da ma ƙasashen waje. Saboda haka muna roƙon idan wannan shine zuwan ka channel wannan na farko, ka yi haƙuri ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora su a kowane lokaci ne. Sannan muna ƙara sanar da ku cewa wannan channel muna ƙara bada haƙuri kan abubuwan da suka faru a baya, canza suna da muke yi. Na farko mun sa magani a gonar yaro, magani a gonar yaro mun sa sai daga baya kuma muka akwai mai irin wannan sunan a channel a YouTube, saboda ko da an yi sacin na channel namu ba lalle a ga wancan ba, sai dai ba lalle a ga namu ba, sai dai a ga wancan. Sannan na biyu, mun canza shi mun mai da shi kula da lafiya. Kula da lafiya shi ma sai da muka duba muka yi bincike muka gano akwai mai irin wannan channel din, shine muka ƙara canjawa muka dawo da shi Sani Traditional Medicine. Duk waɗanda suka sani sun san sunana shine Sani, waɗanda kuma muka yi makaranta tare da su ko waɗanda suka san normally sunana shine Sani Adamu Ahmad. Sannan wannan insha Allah za mu ci gaba da dora muku bidiyo akai-akai. A baya mun daina dora muku bidiyo ba don kuma bane saboda rashin kayan aiki, saboda haka insha Allah yanzu an samu sauki, mun dan samu kayan aikin da zamu na amfani da su, wanda zamu na kawo muku bidiyo akan lokaci insha Allah. A duk sati zamu na kawo muku bidiyo guda biyu, in mun yi ɗaya yau sai bayan kwana biyu kwana uku insha Allah mu ƙara kawo muku ɗaya. Sannan in Allah ya yarda za ku na amfanuwa da su sosai, saboda za mu na yin bidiyo ne akan abubuwan da suke damu na yau da gobe, ba wai akan wasu abubuwa wayanda ba su shafe mu na nan Najeriya da ma sauran gurare ba, Afirka gaba daya. Ba za mu ɗauko bidiyo mu ce za mu yi irin abubuwan da mutanen waje suke amfani da shi, turawa da mu baƙaƙen fata ba ɗaya bane, saboda maganin da bature zai yi amfani da shi ya mara aiki, mu baƙaƙen fata in mun yi amfani da shi ba lallai ya mana ba. Haka zalika mu baƙaƙen fata an mun yi amfani da magani mun ji daɗin shi, su kuma turawa ba lallai sun yi amfani da shi su ji daɗin shi yanda suke so ba. Saboda haka yau wannan bidiyo namu za mu yi magana ne akan yadda ake haɗa man gashi. Ko kina so ki tsara gashin ki, ko kina so gashin ki yayi kyau yayi baki, ko kuma kana so gashin ka yayi kyau yayi baki, ko kuma kana so ka tara gashi ka gyara shi yayi kyau yayi shining. Wannan shine abubuwan da zaka hada, insha Allah zamu lissafa muku su a gaba. Ko da ma kuwa ba wai ƙara gashi bane, ko da wanda yake da sanko iya so gashin gurin ya fito, ko kuma wanda gashin shi yake ciccirewa ko wanda gashin shi yake ciccirewa, insha Allah wannan hadin an yi amfani da shi, wannan gashi zai tofo da izinin Allah. Ko da wani amosari ne ko kuma wannan da duk abin da yake faruwa na gashi, insha Allah an yi amfani da wannan haɗi, in Allah yadda za a samu waraka da izinin Allah. Wayannan abubuwa ba komai bane kamar yadda muka sani. Na farko dai akwai ginshikin maganin shine man zaitun. Man zaitun kowa ya sani, iya shi kadai in kana amfani da shi insha Allah gashin ka zai kyau zai gyaru. Sai na biyu shine man kwakwa. Man kwakwa shi ma kowa da kowa ya sani, ko da iya shi kadai kake amfani da shi a gashi insha Allah zai gyara ma gashin ka sosai da sosai. Kuma da so a samu kamar irin waɗannan da muke sa fotunan su, saboda su gaskiya ingantattu ne, an yarda da su duk duniya ba inda ba a yarda da wannan mayuka ingantattu bane. Sannan na biyu akwai kamfanin Himani. Kamfanin Himani su ma mayuka ne waɗanda kamfani ne wanda an yarda da su sosai da sosai, suna yin abubuwa masu kyau. Sannan na uku shine man zogale. Man zogale kowa da kowa ya sani iya gyara fata, shi ma iya gyara gashi, duk wani abu da ake bukata a jikin ɗan adam insha Allah an yi amfani da shi ana samun waraka da izinin Allah. Sannan abu na hudu akwai mahabbatu sauda. Ko da ba iya gashi ba mun sani ana amfani da shi ta bangarori da dama shi ma, saboda an ce iya maganin cuta 100 ba ɗaya. An ce ma iya maganin duk wata cuta ta duniya, amma banda abu biyu, banda tsufa banda mutuwa. Saboda haka shi ma ana so a hada shi a cikin wannan man gashi da za a hada insha Allah. Sannan abu na biyar za a samu castor oil. Kowa da kowa ina tunanin da ya san castor oil. Castor oil shine ake cewa man gelo insha Allah shi ma za a iya samu a hada shi a cikin wannan man gashi. Sannan abu na shida za a samu
sannan abu na shida za a samu almond oil, shi ma insha Allah an hada a cikin wannan abu zai bada abin da ake so da izinin Allah. Wayannan abubuwa shida sune abubuwan da za a hada a takaice insha Allah. Wayannan abubuwan an hada su, man gashi ya haɗu, za a hada su a gauraya su a waje daya, sannan a yi amfani da su wajen shafawa a duk lokacin da mutum yake so ya fara amfani da shi. In mace ce an fi so sai ta tsefe kanta ta wanke shi sannan tana shafawa. Duk lokacin da zaki shafa yake dan ƙara wanke kanki sannan ki shafa. A kullum ana so mace ta shafa akalla sau 2, kamar da safe da daddare, da safe da daddare. To da izinin Allah a cikin sati daya zaki ga abubuwa sun canza, gashin ki zai gyaru, zai yi kyau, zai daina zubewa, kuma zai ƙara tsawo sosai fiye da yadda baki tunani. Kamar yadda muka sani kowa da kowa, duk wata mace yanzu tana ado da gashi. Saboda haka wannan hadi insha Allah an yi shi za a samu waraka ta wannan bangaren da izinin Allah. Wannan shine bidiyon namu a takaice. Muna bada hakuri da in wannan shine zuwan ka channel nan da farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar kararrawa domin samun sababbin bidiyon mu akan lokaci da zarar mun dora su. Nagode daga ni naku Sani Adamu Ahmad. Nagode.